ya sani na zo da gogo baban sarkai ya nema ka maula. Ya annabi dan amina mazo yau gani da bai tukana sahibu labarai yau ne gida kan ace kuma babu rina. Shi ya sani na zo da gogo baban sarkai ya nema ka maula. Ya annabi dan amina mazo yau gani da bai tukana sahibu labarai yau ne gida kan ace kuma babu rina. Shi ya sani na zo da gogo baban sarkai ya nema ka maula. Yana farkon duniya dan amina ban sanya kake ba, shi yasa in sanyi bege na nemi iyaye malamai na domin su tunatar da ni yanda zan bi dan amina. Abban surkai yake nan da Fatima baba kunsu Zainab, darajar ka ta sa yau duniya nake zaune ina ya baka. Ai mun lutufi ya annabi soyayya ke zamani, tunda tun asali ma ban sanya zan ya baka. A dare guda na ji zuciya ta dauku da baitukanka, ni ko sai na ce ko zan mutu sai na yabi dan amina. Ya annabi dan amina mazo yau gane da baitukana sahibu labarai yau ne gida kan a ce kuma babu raina. Shi yasa na zo da koko baban sarkai ya nema ka maula. Ya annaba angon Aisha yau ni na zo da koko, domin duniyar na ta hawa rudin ta yasa na sauko. Yau za a yi da kai gobe babu kai lahir da ka zama bako. Kan in mutu zan yi roko ya Allah ai mini dan ma'aiki. Ya annaba dan amina mazo yau gane da baitukana sahibu labarai yau ne gida kan a ce kuma babu raina. Shi yasa na zo da koko baban sarkai ya nema ka maula. Ya Allah ni ban san rana ta da zan bar duniyar ba, amma kuma ni bauta gare ka ba a ce na bari ba. In ka sa ran da kai umarni a daure na a take, sai in ji kamar ba ai ba in waye gari a gaban ma'aiki. Ya annabi dan amina mazo yau gane da baitukana sahibu labarai yau ne gida kan a ce kuma babu raina. Shi yasa na zo da koko baban sarkai ya nema ka maula. Amin ya rabbi roƙon da na yi ayi mini dan ma'aiki, ni yaro ne karami cikin su mawakan katsinawa. Ya Allah amshi roƙo a yarje inda da baitukana ayi mini dan ma'aiki, halina ba zai sa amin ba. Ya annabi dan amina mazo yau gane da baitukana sahibu labarai yau ne gida kan a ce kuma babu raina. Shi yasa na zo da koko baban sarkai ya nema ka maula. Ya Allah ban tsaya bare cike da buri ban gama ba, ai mun ludufi ai mun kira in je maka dan ma'aiki. Ya Allah har da umma mama a gare ni ban bari ba, domin ita ce ta dauran a tarbar soyayyar ma'aiki. Ya annabi dan amina mazo yau gane da baitukana sahibu labarai yau ne gida kan a ce kuma babu raina. Shi yasa na zo da koko baban sarkai ya nema ka maula. Mama ta yi kira a garan na rike ibada babu wasa, in na duka zan yi begen ka takaran shauƙin ka manzo. Kawai shauƙi da so ne ya sa ni nake begen ma'aiki. Ya Allah kai kira na har umma mu je kabarin sa manzo. Ya annabi dan amina mazo yau gane da baitukana sahibu labarai yau ne gida kan a ce kuma babu raina. Shi yasa na zo da koko baban sarkai ya nema ka maula. Sahibu la'anur ma abota haske yau duniya gamu, tsadar rayuwa bala'i gabayi yau sauki na roka, domin kai ne guda ta lailahu da zan iya yi ma maula. Ya alkalifu ya bari ya Allah ai dan ma'aiki. Ya annabi dan amina
roƙo yau zan yi dan ma'aiki almaliku ya Allah ka ji mamallaki mallakan nan annafi usarki mai amfanarwa ya jalla rabba zul jalali wal ikram ma'abocin ɗaukakar nan ya annur jal jalali sarki mai haskaka duniyar nan ya algani ya Allah sarki mawadata jalla rabba me begen ka ba wani ɗa bane amanar gwanjana nan ɗan gari na birnin Katsina bakori gida take nan ya annabi dan amina mazo yau gani da baituka na sahibul amr yau ne gida kan a ce kuma babu raina shi yasa ni na zo da koko baban sarkai ya ne maka maula wannan bege na yi shi ne domin darajar watan falala ramadana ɗan uwa mu yi ayyukan nan mu yawaita ayyukan lada a cikin wata mai alfarma sadaka sallar dare dan mu ne mu tsira gunshi rabbani ya annabi dan amina mazo yau gani da baituka na sahibul amr yau ne gida kan a ce kuma babu raina shi yasa ni na zo da koko baban sarkai ya ne maka maula ya annabi dan amina mazo yau gani da baituka na sahibul amr yau ne gida kan a ce kuma babu raina shi yasa ni na zo da koko baban sarkai ya ne maka maula ya annabi dan amina mazo yau gani da baituka na sahibul amr yau ne gida kan a ce kuma babu raina shi yasa ni na zo da koko baban sarkai ya ne maka maula